Sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zana gaida farar maciya. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar maciya. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar maciya. Ya Ubangiji sarki ta bare launa roke ka. Makanni ya cuta duka haru dukkanin sunan ka ne. Bani da tsini duk yanda ka so da ni bukatar ta ka ce. Bani taimako sarki in wake Khadija ya zinariya. Bata da fushin kowa Khadija Sarauniya babbar mace. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Gimbiya cikin mata a gaida Sarauniya babbar mace. Mai halin kwarai na ce da ba ta bari ana cece ku ce. Masada idan sun yi gare ki doki wannan gaibu ce. Dole zan yi baitoci gare ki farin cikin tawi su ce. Ya haya isho sarkin waka bani tafiya ban ganki ba. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Raba garda magiwa cikin su dubu a zauna sai da ke. Baki da fushin kowa a koyaushe nasara na nan da ke. Baki fargaba don ki isa isar ki take raba ce ku ce. Mai farin jinin kowa da kin zo wuri ake nan da ke. Allah ƙara girman daraja mai kiyanci sai sun sha da gyara. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Gimbiya diyar sarki Khadija wakar ki yanzu na sa gaba. Ya haya isho sarkin waka bani tafiya ban ganki ba. Yanzu zan jinin sarki ganin ki ya sani murna falla a rai. Dawi su bai rowa mamansa komai na so ta bani shi. Gunki ban bidar kuɗi Khadija ya sarki mota zaki ba. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Yau gani a gidan girma tuno na kuɗi ake juyan a kai. Gani ga Khadija diyar sarki na Gusau amana ce guda. Gaci a gidan dawi su gimbiye kin yi taku dai da dai. Kin cika diyar sarki a dole gadon ki ayi da kallaga. Ga balori gefen ki jakari ya gunki fita za ta yi. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Ina da dai ina da ku dare in ga rana haske za ta yi. Da bagal da mata zo Khadija Sarauniya babbar mace. Inda kin iso fadar mu yar sarki ga ki ga dawi su yau. Kin shiga ta alfarma kin sa sutura ta kama ta da kyau. Ba kamar ki yar baiwa sannan ki Khadija yar sarkin Gusau. Gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija Sarauniya mata ta Buhari dawi su zama gaida farar mace. Idan su bai haske ba da sun ganki kin fito zinariya. Wasu na ta yin kunci sun ganki su bar gidan zinariya. Da haƙuri ya fi abin da ilahu
ake kira jarragama. Zinariya mata ɗawisu ce. Mai sani cikin saura fagen ilimi akan ce malama. Zinariya diyar sarkin Gusau. Kin riko da Qur'ani fagen ilimi akan ce malama. Khadija gurin sarkin Gusau. Ya hayani na shaida hujja na rika ba zai yi na yarta ba. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu zamu gaida farar mace. Jinjina nake yi wa mijinki farin jakada jarumi. Zinariya diyar sarkin Gusau. Da malikin wagin ni garko wani dutse dawe sun hausa. Zinariya mata ɗawisu ce. Ni da shi amana ce don ma wasu ba su so na gabu da shi. Zinariya diyar sarkin Gusau. To ku zo ku zazzauna na dogara gunka Allah ɗaya guda. Khadija gurin sarkin Gusau. Ba ni furta komai ba amma san kana rike shi a zuciya. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu zamu gaida farar mace. Jinjina abun matan ka dawo su banki ne in sa su ba. Zinariya diyar sarkin Gusau. Ban gwado butulci ba Khadija ta ce sarki sun ya su gai. Zinariya mata ɗawisu ce. Dole zan sako su ma a waka diyar ta sarki na Gusau. Zinariya diyar sarkin Gusau. Fari zan sako Hadiza Fulani ba ta da damuwa. Khadija biya gurin sarkin Gusau. Karfe da mamanmu Halimatu Sadiya babbar mace. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu zamu gaida farar mace. Dole zan sako sarki idan ban saka ga wakar ba ta yi. Zinariyar diyar sarkin Gusau. Sannan mai kasar Gusau Ibrahim Bello ya ɗau ayari. Zinariya mata ɗawisu ce. Sana sadu mamanmu maman Dawisu ba ta da fargaba. Zinariya diyar sarkin Gusau. Hajiya iya bani matu Sadiya mamanmu kuma ta yi. Khadija biya gurin sarkin Gusau. Bani manta alkhairi soyayya take sakawa kane. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu zamu gaida farar mace. Allah kare bayan ka har ma da gaban ka mai kyan zuciya. Zinariyar diyar sarkin Gusau. Wanda bai yi karfi ba zai yi a sashi layin gaibu ba. Zinariyar mata ɗawisu ce. Gashi bai yi sauri ba Buhari Allah da da maka ragama. Zinariyar diyar sarkin Gusau. Baban Buhari ka girma baba na ciro maka ne ta gaba. Khadija biya gurin sarkin Gusau. Yahaya sarkin waka kane na waziri Dallami uba. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu zamu gaida farar mace. Zinariyar gidan sarkin Gusau Hajiya Khadija sarauniya. Mata ta Buhari Dawisu